أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بايعين الله ما سؤال البركة وعندك سولارونا وانقلوك مع البركة. بايعنا تشلوك تشنكو دا يو زام فارا لتافن دموك تشيزام يمغانا دشي شيني الجامع لمسائل المدونة. كمان يندمك سني أكم مذهب نا إمام مالك، مذهب نا مالكية. أقول للتتفاي وين ديك سوني من يلي تتفاهم وانا مذهب نا كمان لتاف مدونة. مدونة نا ينادك شكي من يلي تتفاي نا مذهب مالكية. Tambayoyi ne daga cikin manyan almajiran Imam Malik, wanda ake kiransa Imam Ibn al-Qasim. Almajirin sa ke tambayan sa, wanda yake Imam Sahnun, yake tambayan sa Imam Malik me yace kaza, me yace kaza, har yazo yana ce yace kaza har aka rubuta wannan littafi. To wanga littafin ga yana daga cikin manyan littattafai. Sa'annan muna da Muwatta Malik, wanda yake muna karanta shi akan Sautu Sunna. To mu fahimci addinin, mu fahimci mas'alolin mazhaban mu na Malikiyya. To wanga littafi Al-Jami' li Masail Mudawwana, wanda yake ya rubuta shine Al-Imam Al-Allama Ibn Yunus, ana masa suna da Ibn Yunus. Shi wanga Ibn Yunus almajirai ne ko an zo wujinsa ne aka ce. Akwai wasu mas'aloli da suke cikin littafin nan na Mudawwana. Sai aka zo wujinsa aka ce masa akwai wasu mas'aloli suna da wuyan fahimta a cikin littafin Mudawwana. To me yasa ne baka takaita mana bayani, ko a'a akwai wasu hadisai ka mana bayani, ka takaita bayani yanda zamu iya mu fahimci wa'anga mas'aloli da suke cikin littafin nan na Mudawwana. Sai ya anshi ya ce insha Allah. Yace jama'atun ne min at-talaba, wasu jama'a ne daga cikin almajirai ne wanda yake suna cikin garin su, suka nemi daga wurin shi fiqtisar, yayi iqtisar, ya summarize litafin nan, wanda yake litafin nan na Mudawwana na Imam Sahnun. Sai ya anshi yace to zai musu bayani kan wa'anga so shi, wa sharaha ma ashkala min masaili, akwai wasu mas'aloli da yake sun yi wuya mutum ya fahimci. Sai ya takaita musu bayanin a cikin wa'anga littafi, shine Imam Ibn Yunus, shine wanda ya rubuta wanga littafi. Imam Ibn Yunus ya mutu hijrana da 451, ya mutu hijrana da 451. To yau shine zamu yi bayani a kansa, kuma zamu fara kan babi na farko ya muna fi fasulul ilmi. Zai gwada mana masayin ilmi, neman ilmi a cikin addini, wal hadz alai wa usul, ya dai bayani ya ci mutum ya kwadaita ma kowane musulmi ya tashi ya je ya nemi ilmi, ilmin sanin addini. Assalamu alaikum. Ba hujja bane ka ce a yanzu na yi busy ko na je wazil ko na nan baka neman ilimin sanin haddinin ka, wannan kuskure ne. Sai ya ce fasulul awwal, fasali na farko, fi dalaili, dai ka maka dalilai ala fadlil ilmi, akan falala na ilimi, wal ulama, falalan maluma da falala na ilimi, wa hukmu talabul ilmi, da hukunci akan neman ilimi. Me ye hukuncin kan neman ilimi? Zai maka falalan ilimi, falalan masu ilimi su ne maluma. Sa'annan na hukuncin neman ilimi. Sai yace qala ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa a cikin alqur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, wa'inda suka yi
imani daga cikin ku Allah madaukakin sarki yana daukaka su Allah madaukakin sarki na daukaka wa'anda yake alladhina amanu minkum wa'anda suka yi imani daga cikin ku Allah madaukakin sarki yana daukaka su والذين أوتوا العلم درجات وإن دقما الله يباسو إلمي دقا چكيونكو تو الله مدوكا كنساركي سوما الله ينا دوكا كاسو كاغا وإن ديكي سن إيماني دا الله دقا چكيونكو الله نا دوكا كاسو سأنو وإن دقما الله يباسو وإن دا الله يباسو إلمي دقا چكيونكو سوكما الله مدوكا كنساركي ينا دوكا كاسو سيكاو آية وقال تعالى الله مدوكا كنساركي كمانا چيوا نرفع درجات من نشاء الله مدوكاكين سركي يكي موسو الله منا دوكاكا وعند يكي موسو دغا چكيونكو واند مو الله مكا غداما موسو الله منا دوكاكاسو سيكي قال ابن عبي زيد امام ابن عبي زيد سيكي مي بالعلم في الدنيا وعند الله يباسو علمي اچكين دنيا سوني الله كي مغانا نرفع درجات من نشاء muna daga darajar wanda muka so daga cikin ku sune wa'anda Allah madaukakin sarki ya ba su ilimi saboda shi yau farkon babin nan yana son ya gwada maka muhimmancin ilimi muhimmancin neman ilimi Allah madaukakin sarki yana daukaka wa'anda yake sun yi imani daga cikin ku sannan wa'anda yake kuma suna da ilimi daga cikin ku Allah na daukaka su sannan Allah ya ce na rafa'u darajatin man nasha musu Allah muna daga darajar wanda muka so sai Imam Ibn Abi Zaid yake cewa bil ilmi fi dunya wa'inda Allah ya ba su ilimi suka san ilimin addini a cikin gidan duniyan ga to Allah madaukakin sarki yana daukaka wa'innan mutane sai Allah ya ce wa fi qawli subhana Allah cikin alqur'ani kuma yake magana game da falala na ilimi falala na neman ilimi a cikin wanga littafi الجامع لمسائل المدونة سيأتي يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا الله مدوك كنسركي ينا بعد إكما قواند يسو واندكم الله يباشي حكمة عكيكا الله يباشي ونمي الخير ميوى فقد جاء في التفسير معلوم من تفسيري سيسوك فسر وانغا آية الحكمة دا اكي نوفنغا يؤتي الحكمة من يشاء الله نعباد حكمة غواندي سيسوك شي أنه الفقه في الدين شيني فهمتا الدين الله نعبالاني دا غوران الله الله يبامتن علمي يفهمت عين الدين سديكي ناتكي وقاله مالك بن أنس إمام مالك دن أنس دكي فسر وانغا آية متنكا فإمشي مي أكي نفي يؤتي الحكمة من يشاء الله نعباد حكمة نيغا واندي إكي سو وقاله ما شيئتي مي الفكر في الدين شيني فهمتن الدين متنيا فهمتن الدين وانن فلالاني وانن بيواني دا غوران الله وقاله مالك بن أنس إمام مالك دن أنس كيشوا وقال الرسول صلى الله عليه وسلم manzo Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa game da falala na ilimi man yuridullahu bihi khaira duk wanda Allah ke son sa da alkhairi duk wanda Allah ke son sa da alkhairi yufaqihu fi dini sai Allah ya bashi ya masa baiwan fahimtan addini so shi fahimtan addini wani baiwa ne daga Allah fahimtan addini wani falala ne wani daukaka ne Allah ke ba bawansa sai manzo Allah ya ce man yuridullahu bi khaira duk wanda Allah ke son sa da wani alkhairi yufaqihuhu fi dini sai Allah ya ba sa fahimtan addini ya fahimci addini subul shi fahimtan addini wani baiwa ne ilimi wallahi baiwa ne daga Allah to a tashi aje a nemi ilimi sai muka yi bayani cikin malam sai ya kawo wasu ayoyi daga cikin alqur'ani kamar yadda muka fadi yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja wa'inda yaskai imani daga cikin ku da wa'inda Allah ya ba su ilimi daga cikin ku Allah na daukaka su sa'annan yarfa'u darajatin man nasha musu Allah muna daga
muna daukaka wanda muka so sai maluma ibn abi zaid yake cewa to ilimi ne da Allah ke ba mutum a cikin gidan duniya sai Allah kuma ya ce yutil hikmata man yasha shi Allah yana bada hikima ga wanda ya so kun wanda kuma Allah ya bashi wannan hikima hakika ya bashi alkhairi mai yawa maluman tafsiri suka ce shine fahimtan addini ka fahimci addini wallahi wani baiwa ne daga Allah sai imam malik ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce man yuridullahu bi khaira duk wanda Allah ke son sa da alkhairi yufaqihuhu fi din sai ya bashi ya masa falalan fahimtan addini to shi bayan Allah ka fahimci addininka ka nemi sanin addininka yanda zaka gyara addininka wallahi wani baiwa ne wani falala ne daga wurin Allah madaukakin sarki saboda shi rashin kai karatu wallahi ba wata hujja bane tashi ka je ka nemi ilimin addininka kada ka zauna kana fadin maganganu da yake ba su da wani amfani insha Allah wa qala sai manzo Allah ke cewa talabul ilm neman ilimi mutun ya tashi ya je ya nemi ilimi faridatun ala kulli muslimin wajibi ne dole ne akan dukkan musulmi ya tashi ya je ya nemi ilimi kada ka zauna ka ce a wallahi nayi busy yanzu kaza banda dama kaza kaza banda dama a talabul ilmi nima a tashi a je a nemi ilimi faridatun ala kulli muslimin dole ne wajibi ne akan dukkan musulmi ya tashi ya je ya nemi ilimi yanzu an kawo sauki ko ina kake in baka da dama ne kayan aiki ne to yau an kawo dama ka iya kai karatun nan online kaya kai karatun nan on board online learning abude kai da inda kake in kin fito aiki ke kaga jiranan ofin ki a miki video sun ki je ki duba ki koyi karatu insha Allah kaman yanzu hakan ga da nake magana akwai wani ababan da yake ni da kaina ina shiryawa yanda zamu yi jama'a da yake a lokacin da suke yara ba su iya sun karatu ba mun fara ta da baki yanda za su yi su koyi karatu to insha Allah wasu sun kira ni wallahi wasu da na wannan ganshi ya ce min farko bai iya karanta Qur'ani amma wallahi wayannan ababan nan ya taimaka masa yana karatu wasu manya kuma daga cikin community mu wallahi sun gani suka ce ka masa ka ta cigaba da irin wanga gwada amma to kamar yanda kuka sani lokaci schedule mutun yayi tight saboda shi muna ciki dai Zaituna Academy insha Allah zamu zo da wata program ko gabanin wannan akwai wani topic da zamu yi wanda yake kaman videos guda uku ne ko fudu wanda zamu yi wasu mas'aloli insha Allah kowa ya ci gaba amma a Zaituna Academy muna shiryawa yanda wa'anda ba su yi karatu ba su nemi ilimi shine zamu kawo wani program ne wanda yake karatu ne online makaranta ne kaman online zamu yi shi for beginners intermediate sa'annan da advanced karatu ne kaman da kai karatu ne tun farko har zuwa sanawiya amma za mu fara da beginners wanda yake su ba su yi karatu ba su yi ta da baki ba mu fara su ne beginners sai mu koma zuwa ya sunan shinga intermediate wanda yake sun yi su karanta sun yi su ja kaza sannan mu koma zuwa advanced mu yi magana da wasu almajirai maluma daga cikin yan uwaye insha Allah za su taimaka to amma muna jira wa'anda zamu kira mu design wanda yake website ne zamu sa wa'annan karatu tuka da video sunan insha Allah sa mu cikin addu'a Allah ya sa mu iya mu yi wannan sai malam yake cewa fa talabul ilmu farida neman ilimi dole ne wajibi ne akan dukkan musulmi ka tashi ka je ka nemi ilimi ba rashin ko nayi busy wannan ba dalili bane da yasa mutum ba zai karatu ba a ka tashi ka je ka nemi ilimin addini dole ne akan dukkan wani musulmi so shi bauyan Allah duk inda kike wallahi duk inda kike ya sunan shinga ya sunan kike taimaka ki tashi ki je ki nemi ilimi wasu video sunan ne insha Allah ki samu cikin addu'a abinda muke so mu yanga zamu kawo ne sabida jama'a ba mu da lokaci da zamu zo kullum muna karatu so shi malum ma ya uwaye mai magana da su insha Allah zamu zauna
karatun ne beginners ke da bake ke karatu bake ke jagorar mun fara kanki haka nan mu zo kan intermediate mu zo kan advanced insha Allah nayi magana da sauran malumma wa'inda yake za su taimaka a cikin wanga tafiya insha Allah saboda shi amma abinda muke so kuma ne yan uwa ya kowa ana son kai ma ka shigo ka taimaka ciki in ka san kaman kai ma kaman kai ka design muna irin website hakan gani to kai ka contact ina kai ma ka kawo naka taimakon ka in kana da ilimi na cikin misali computer ne kai ma ka zo a ga yanda zan yi irin wannan online learning ne muke so mu yi kaman makaranta ne na Azzaituna Academy malumma da yawanci da su zo su taimaka cikin wa'anga saboda shi kowa zai iya taimaka in computer kai ka sani da kai ka design mun website ne to ka contact ina insha Allah saboda abin nan yana wanganga yana ni da kudi ne musa ciki wallahi last time na gana wurin kaman kusan $1000 wani bawan Allah ya ce zai mana irin wa'anga ababa to amma kai da kaga kaman ka iya kana da ilimi na computer da menene zakai ka taimaka da ilimin ka kai ma ka samu ladan to ka contact ina insha Allah zamu maka bayani ko mu ga yanda za yi insha Allah Allah sa mu dace baki daya bayan Allah game da farin ilimi mu koma ciki a cikin wanga aljami' li masail mudawwala kan ilimi falalan ilimi falalan malumma sannan hukuncin neman ilimi hukuncin shine me talabul ilm farida manzo Allah yace neman ilimi wajibi ne dole ne akan dukkan musulmi saboda shi in kai musulmi ne to ka san neman ilimi dole ne akan ka baka da wani uzuri ka zauna an tambayi imamu malik yace wa kad su'ila malikun an talabul ilmi afarida an tambayi imamu malik game da neman ilimi shin wajibi ne shin dole ne kowane musulmi ya tashi ya je ya nemi ilimi shin dole ne fa qala sai imamu malik yace amma ala kullin nasi yace amma a ce kowane mutum a neman ilimi idan an samu cikin gari yace amma akan kowane mutane duka baki daya yace fala ba haka ake nufi ba amma ba lefi ne ko kuskure ne a ce an samu gari duka an samu community duka baki daya ba sa tashi su je su nemi ilimi wannan bai dace ba to yau lokacin da muke ciki rashin neman ilimin addini shike sa kowa yana magana kowa yana fatawa a cikin lamari na addini to amma idan an tashi an nemi ilimi akan iya a gane lokaci kaza lokacin da za ka yi magana ke ga lokaci kaza ba lokacin magana ba ne jama'a su gane wa'annan ababa wa zukira an kawo ta an ambaci an sahnun ga imamu sahnun annahu qala cewa yana cewa amma cewa man kana fihi mawdi' li raja' al-imamati fa wajibun alayhi quwwatu al-talab aw kalam hadha ma'na imamu sahnun ke cewa mutumin da yake akwai wasu jama'a da yake an same su mutane ne wa'anda yake suna son girma yanzu ne mutane cikin community mutane na son sarauta mutane na son a ce su kuma malumma ne kana ka samu mutum bai son komai cikin addini ba amma zaka same shi yana sa manya-manyan fatakari manya-manyan kaya manya-manyan hulluna manya-manyan yace to wannan mutum nan fa wajibun alaihi quwwatu talab to wannan wajibi ne akan sa ya tashi da karfi ya je ya nemi ilimi tunda yana son a ce shine shugaba cikin community shine kaza zamanin da sarakan nan ma malumma ne to amma yanzu ana samun sarki ma bai son komai cikin addini ba ana son mutun ya ce shi malami ne amma bai son komai cikin addini ba to amma yace duk wanda ke son a ce shine shugaba cikin mutane yana son girma yace fa wajibun alaihi quwwatu talab to wajibi ne a kansa ya tashi da karfi ya je ya nemi ilimi kada ya zauna sai yake cewa fasalu sani ya bude fasali na sani shi imamu ibnu yunus a cikin littafi aljami' li masail almudawwana wanda yake ya takaita bayanin da ke cikin mudawwana ba mun shiga ciki ba to amma yau yana fadi muna neman ilimi falala na neman ilimi sai yake cewa aljid wal musaba
وهداية الله سبب الحصول على العلم يتشي متن كتاشي متن كمثالي كاكاسو كتاشي كي كرفي كتاشي كنا باواساكا كي يبا كتاشي كجي كنمي إلمي لسن سافيني كتاشي كفتا كجي كتاشي كيوكو كاري كجيكا نيمي إلمي كدا كزونا كتاشي كجيكا نيمي إلمي كدا كيواسا سأنا نقومامي متون كنيمي مالمي كبي مالوما كدا كزونا كجي زلن نيمان مثالي كجيكا ندوبا فيديو سن يوتيوب كتاشي كجيكا نيمي مالوما سأنا ألا مدو كيكين سركي كما يشير يد كي إن يشير يد كي wannan sababul husuli ala al-ilmi wannan kuma yake taimakan ka ka samu ilimi na farko kai da kanka ka tashi da kokarinka sannan kana himma a ciki sai shiriyan Allah ya zo in shiriyan Allah ya zo to wannan zai taimake ka kaje ka samu ilimin nan inda kake so yace wal ilmu la yati illa bil inayati wal mubahatha wa mulazamati ma hidayati Allah ta'ala wa tawfiqi jita ilimi mutum baka samun ilimi hakanan kawai kana zaune ilimi ya biyo ka daki saman yanda jama'a in baka tashi kana bincike ba in baka tashi kana bincike ba sa'annan ka samu ilimi ilimi ba haka ake yi ba bayan Allah ilimi ba haka ne ake samun shi ba taimako ne kai da kanka ka taimaka ma kanka shine ka nemi maluma ka bi maluma ka kashe kudi ka sai book wani na kallo kuma a zo kullun ai wazi a bashi ilimi a ba haka nan bane kana tashi ne ka sai bookun da zaka yi karatu kana tashi ka shiga mota ka je wanga na tuna wani lokaci kuna da wani malumi gida muka ce muna son mu yi karatu ni da wani bawan Allah to mu da kanmu muke cire kudin mu mu sai phone card mu kolo malamin nan gida mu da shi mu yi karatu kan phone sa'annan kuma wata ya kai mu kuma ayyuka masa kudi a gida kaga haka ake yi a samu ya sunan shinga karatu ilimi ana tashi ne kai da kanka kai kokari ci kai himma ciki ka tashi ka nemi sa'annan ka samu ilimi amma ilimin bai biyo ka gida a wani na tashi bai komar yana zaune da sai ga kamar yana magana cikin addini yace yana da ilimi a ilimi kai kanka kana tashi ne da himmanka ka je ka nemi ilimi saboda shi kuma a ce almajiri kana nan kana bincike sallan ba sallan bane ka karanta littafi kaza ka karanta littafi kaza ka karanta ka ka tashi don da yawanci mutane yanzu suna bayani cikin lamari na addini ya tashi ne yayi karatun alqurani yayi karanta alqurani shikenan ya zama malami yana fatawa ba haka ake ba kana tashi ne ka karanta littafai kamar mas'aban mu na malikiya mu da muka tashi cikin zango cikin afirka in ka karanta qurani ka kare sai a bari ka sa littafin nan na akhdari in ka kare akhdari kayi ashmawi ka kare ashmawi sai ka kayi iziya bayan ka kare iziya sai kayi me risala ka kare risala sai ka shiga kana zuwa su mukhtasar khalil ka je cikin kana tafiya ka zo kai su mudawwana ka isu muwatta malik ka shigo ka zo su kana cikin su na haul ga na haul wadi kana wa'annan duka ka shigo kana cikin karatu karatu wa'annan shi haka ake so ka tashi almajiri kai himma ka je ka nemi ilimi bayan Allah ku jizance sai malam ibnu yunus a cikin littafin aljami li masail almudawwana wanda yake muke yi muka ce littafin nan littafin mudawwana ne amma ya takaita bayani inda mutane ba su fahimci ba sai ya mi ya warware wa'annan bayanin nan a ciki shine yau zamu muke fara littafin farko amma gabanin mu shiga cikin kitabu tahara shine wanda ke bi fasulun fi tahara zamu shiga to yau yana gwada mana falalan ilimi sai ya kawo zancen nan na imamu ibn al-musayyib yake cewa kuntu na kasance لأسير الليالي والأيام في طلب الحديث الواي يتشي ناكسنشي إنا تفيا داري دارانا ابن المسيب كيتشي ناكسنشي إنا تفيا داري دارانا منيني في طلب الحديث الواحد دوني من حديثي ديا داري دارانا يكي تفيا فا باونا بيكي دوني من حديثي ديا
dare da rana dare da rana yake tashi don neman hadisi daya jama'a ku gafarce yace yana tashi al-layal wal-ayyam da yana tashi fa kwanuka dare da rana yana tafiya fi talab al-hadith al-wahid don neman hadisi daya kawai amma ya tashi dare da rana yana tafiya don ya nemi hadisi daya Allahu akbar wa bizalika sada ahlu asri wa kana yusamma sayyid at-tabi'in har yazo ya samu sunan da ake kiran shi sayyid at-tabi'in almajirai yawayen sa ya sire musu almajirai yawayen sa ya sire musu saboda shi ilimi ba haka ake samu ba wallahi sai kai himma ka tashi ka nemi ilimi sannan ka samu ilimi amma in ba haka ba ba za ka yi ka samu ilimi ba ba haka ake so ba ka tashi da himman ka kaje ka nemi ilimi in ka tashi sai ka samu ilimi yace da wannan ne da himma dare da rana ina tashi don neman hadisi daya shi yasa na sire ma mutanen zamani na wushi kamar wasu yawaye almajira suna tambaya na wallahi mun san ka da mu da kai ke kaza kaza to amma yanzu nan kaza wallahi bayin Allah ba shi bane abin da yake ni da nazo garin ka na sauko garin ga wallahi ni ban da ma ban kawo kowani littafi garin ga bani da na sauko American ga ban kawo kowani littafi ba wani Qur'ani ne da misali ni ban da zo ba da nazo nan abin da kenan kullun zan yi maganan ga in tura almajirai masu neman ilimi ku gano ilimi himma ne in kai himma ka samu kai himma ka to nazo garin ga ni ba wani littafi to sai akwai wani malamin mu wanda yake kun jama'a da yawanci sun san shi ana kiran shi Sheikh Abdul Mu'aymin Ladan yaya yake ga Sheikh Firdaus Ladan to shi maganan da dai ce min ina tunawa sai ya ce malam kana ni ka samu laptop kana ni ka samu laptop aka samu min laptop nan da aka samu min laptop nan yana da wasu CD da yawa wanda yake kutub ne littattafai yake ciki to kaga inda karatun ya tashi kenan so shi wani lokaci ina faɗi da jama'a da yawa karatun da ni na samu cikin American ga wani lokaci yana wannan duba in kai tafiya ka ce turai karatun ka ya kare wallahi ba shi bane shi dai baka son kai don ina faɗi da jama'a kullun ina faɗi karatun da na samu cikin American ga wallahi years din da na spend cikin kaman Tunis nan ban samu wannan karatu ba tabira Tunis nan an ban asasi ne an ban foundation ne yanda ake nemo ilimin da nazo ni nan gangani nazo na gina kaina nan ga saboda shi kakace don na ta yi America don na ta yi German don na je Britain don na je Hazel saboda shi karatun nan ya kare ban neman ilimi ko ina wani gari saboda shi wallahi busy schedule kan nan baka neman ilimi wallahi ba shi bane zuwan ka American zuwan ka London zuwan ka Britain zuwan ka German zuwan ka England zuwan ka ya sunan shi ga British non England duka dai misali zuwan ka misali Belgium saboda shi ilimin ya kare wallahi ba shi bane bayan Allah wujin ne duk wanda yazo America to yana da opportunity ya samu ilimi fiya ga yana gana na farko misali nake baka da nazo garin ga ni ban da littafi wannan malamin mu na Sheikh Abdul Mu'aymin Ladan nan jama'a ku gafarce ni wani call yazo to wannan malamin mu Sheikh Abdul Mu'aymin Ladan yace malam bari a samu ma laptop ya samu min laptop sai yana da wasu CD littattafai ke ciki sai ya bani wayannan CD nan na je aiki da dare sai je in sa CD na cikin laptop nan ga littattafai suna zuwa littattafan tafsiri littattafan hadisi sai ina karantawa littattafan fiqh sai ya gwada min wani website wannan website na ana kiran shi waqfiya almajirai da yawa na sani ba littafi yawancin littattafai kana nema wujin ne kuma PDF ne sai na je wujin nan na download wasu littattafai tabun nan sai na samu USB nan shi na download wayannan littattafan nan na sa kowani wangangan nan ina da kaman fudu kowan ciki ina da littattafai kaman kusan 800 and something ciki wan kuma ina da littattafai kaman 700 and wani ina da 500 tabun nan littattafai ya kusan urin 10,000 saboda shi ina je dare da wurin aiki ina spend 8 hours wannan lokacin ba kwana nake ba wallahi ina zaune in karanta littafi kaza net dan fita cikin littafi to
to wannan lokacin sai ya taimaka min cikin karatuna ya taimaka min abinda na koyi can gidan nan ko abinda ka koyi karatun zaurin nan yanzu turan nan ne kana da opportunity ga internet ga wifi ga komar ga laptop ka ga menene duka ka same shi kaman gashi ga yanzu tablet na kenan ina da wasu maktaba shabi ina da littattafai PDF da min da na download wasu app dewa internet gashi ba wani kudi bane ka kawwana kanka don Allah da annabiya zuwon ka turai ba shine zai sa ka ce ba ka karatu ba yace ina tashi dare da rana jimiwa mu ibnu musayyib don neman hadisi daya da wannan ne wa bi zalika sada ahli asrihi wa kana yusamma sayyid at-tabin wannan ne yasa ya serewa almajirai ko matasan zamanin sa har aka zo ana kiran shi sayyid at-tabi'in sai ya kare wa qala malikun bayan Allah ku ji maganan ga imam malik ke bada labari yace me na kasance na zauna 15 sana shekara 15 yace 15 sana shekara 15 aghdu min manzili ila manzili ibn hurmuz malamin sa ibn hurmuz yace yana fita da safi daga gidansa yaje gurin malamin sa ibn hurmuz yace shekara 15 years wa uqim indahu ila salatul asr ila salatul zuhr tunda safi yake zama wajen imam malik yace tunda safi ina fita gidana naje wurin malamina ibn hurmuz ina zama wajen nan ne har wurin sallan azhar ina wajen shi 15 years ma mulazamatihi li ghairihi wa kathratu inayati yace saboda haka nan ne faqa ahli asri saboda wannan ne imam malik ya gagari mutanen zamanin sa wa yusam aka zo ana kiran shi imam darul hijra in ya fita da safe zai je gidan malamin sa ne ibn hurmuz 15 years tun da safe kuma in ya je da safin nan bai fita wajin nan sai bayan sallar azhar haka yayi 15 years kullun yana zuwa wajin shi don neman ilimi amma yanzu almajiri bai iyawa mama tana ta kawo yariyanta makaranta ce wallahi malam adan taimaka ko wallahi ta samu na sallah in ta samu na sallah to shikenan wallahi ba haka nan bane bayan Allah sallan kullun abu ne sabo ka koyi cikin sallah ibada kullun ka koyo su dai shi bayan Allah mu tashi mu nemi ilimi ilimi wallahi yanzu ya kai sabani da muke samu kan misali social media sabani da muke samu cikin zangon nan to rashin ilimi ne rashin karatu ne amma idan mutane sun zo masu ilimi ne to wan bai zama a zo ana fada da juna ana zagin juna ana cin mutuncin juna to rashin ilimi ke kawo irin wa'en ga ababa ko shi imamu maliki da yau ya samu matsayin da ya samu nan ba zallan abu ne ya same shi haka nan ba wallahi ya tashi ne ya zauna wurin malamin sa 15 years tun da safin ya fita da safe bai fita wurin malamin shi bayan sallan azhar haka yi shi yasa yazo ya samu lakabin na imam daru hijra wannan imam ibn musayyib shi kuma dare da rana yace tashi ya fita shi dare kwanuka da yawa dare da rana yana tafiya fi talabil hadith al wahid don neman hadisi da ya kawai bayan Allah bayan Allah wanga shine zance wa aqama ibn qasim muqtarib fi watani fi rihlati ila malik imam ibn qasim ya bar garinsa yazo wurin imam malik 20 sana shekara 20 years ya bar garin shi imam ibn qasim ya bar garin shi yazo wurin imam malik don neman ilimi 20 sana 20 years walam yarja bi koma garin shi ba hatta mata malik rahimahullah sayyidi imam malik ya mutu sa'annan imam ibn qasim ya koma garin shi 20 years yazo ya spend wurin imam malik yana neman karatu to bawan Allah so shekaru nawa muka zauna wurin malumman mu muna neman ilimi shekaru nawa kuma mu zaunawa mutun ne wani ya nau kai da malamin ka kun fafi kowa ya bi wujin da yake ya wuju kaza kaza kowa ya ta 20 years is spent wurin malamin shi imam ibn qasim yaje yana neman wanganga wa rahala hadam sahnun imam sahnun kuma
شما يتفورين إمام ابن قاسم حتى هدب هذه المدونة يا زون أوجين شو حرسي دي ربطا وانقال لتافي دا مجوزا مي كراتون شي أكاي اختصار سنة إمام ابن يونس سبو شي لتافي مدونة واند زامزو مي كرانتاشي الجامع لمسائل المدونة لتافيني مسألو ليني تنبيويني أكاي ما إمام مالك تو أما ميزوني شي إمام سحنون الماجريني نا إمام ابن قاسم ابن قاسم كما الماجريني نا إمام مالك إمام ابن قاسم يزورين إمام مالك يزونا أورين إمام مالك 20 years بيكوما غارينش بسايدي بايا متوى إمام مالك سعنا شي كما الماجرين سا إمام سحنون شي ما يزونا أوجينشي بيبر وجن بسيدي هي ربو توانغا لتافي نمو دوانا وين الله قدوبة شكرو دا يوا أكي سبند أي كاراتو أما ينزو جماعة بامو كاراتو جماعة باني من إلمي وين يزاقي واني وين يشمو تنشو واني رشن كاراتو شيكي كاوا مغانو شي الله مدوكا كنسركي وعند الله مدوكا كنسركي يباسو إلمي داقا چكيومو توانا مفللاني داقا الله مدوكا كنسركي yake basu kaman yadda malumma suke cewa riwaya da aka samu anna ba'da kitab Allah wanga zance ne da yake mu da muke bin mazhabin malikiya wani lokaci muna ta'assub al-mazhabi muna ta'assubi muna da wanganga muna cewa asah bayan qur'ani babu wani littafi yan maliki yana kallo bayan alqur'ani babu wata littafi da yake ta inganta da yafi muwatta na imamu malik akan maliki suna kallon bayan alqur'ani babu wata littafi da ta inganta kamar muwatta na imamu malik amma wanga zance baya da karfi bayan qur'ani littafin da yafi kowa littafi inganta shine sahih al-bukhari da sahih muslim amma malikiya wanda ke bin malikiya da yawanci suna kallo bayan alqur'ani littafin da yafi kowa littafi inganta shine muwatta na imamu malik don an rubuta muwatta na imamu malik sannan aka zo aka rubuta sahih al-bukhari da sahih muslim so shi bayan Allah kamar mutte ana bada labari yace ukhluq bis sabri ilimi kuma wallahi in kana son ka nemi ilimi sai ka sa hakuri a ciki sai ka sa hakuri a ciki wani lokaci malamin ka zai maka walakanci wani lokaci malamin ka ya fadi maka maganin da baka son ka fadi wani lokaci cikin neman ilimin ka ga yunwa ga kaza ga kaza kaza sai kullun ina fadin wanga magana ta mun da muke makaranta muna karatu kamar inda jama'a kuka sani karatu kaman saidin maghrib al-arabi kaman tunisia su egypt su jaje kara ba irin karatu kamar irin na saudiya bane ana samu ana taimakawa kuna samun kudi wurin kwana amma wujin mun nan a month no ake bamu ba wani kudi bane ana bamu kaman 50 dinars ne kuma kudin sai ya kai wata uku sa'annan yanzu ya ka ci ka sha ka bi a wurin kwananka to muna fita mu kanmu muje mu yi aiki wannan lokacin nan an yi aiki da nake kullun ina fadi hatta wanke mota ma sai da muka yi don mu iya mu yi karatu aiki aje security azo ai aje kai mu fita wannan lokaci wallahi bayan Allah kai tausai ina yin fita kaman asabar da safi in je gidajen mutane ina gwada wa yaran su karatu inda duka da survive ayi karatun nan kuma shi a tashi aje a wanke motoci a tashi kaje ka wannan lokaci ina tashi in je aiki daddare ina fita aiki daddaren ka ganni da bagi na wannan bagin nan akwai abin wanke baki na akwai mai na ciki ina fita wajen aikin nan sai in je makaranta ina da klasi da safi koyin ka ababa baka samun shi shaida hakuri ilimi ana neman hakuri ilimi ana neman hakuri a ciki wa qala mujahid imamu mujahid yake cewa la yata'allamu al-ilm mustahi wala mustaq akwai wasu indai kana son ka samu ilimi in kana son ka samu ilimi yake cewa duk mutumin da yake yana jin kunya in ka sa jin kunya kana jin kunya ko mutum mai girman kai wayin ga mutane guda biyun ga ba za su samu ilimi ba wayin ga mutane guda biyun ga ba yanda za yi su samu ilimi mutum mai jin kunya da mutum mai girman kai ba yanda za su yi
سسام إلمي والنبي وقالت عائشة يا كوزن كنا أننا عائشة تكي تشيوا نعم النساء نساء الأنصار لم يمنعهن الحياة أن يتفكهن في الدين يتشي ما دتشي ما دلا دماتا وسماتا ماتا نموتا نمدينة ماتا مدينة سوكا تشي تشي كنيا بيحانا سو كنيا كنيا بيحانا سو نيمان إلمي الديني با matan Madina yace to madalla da wannan mutane sta congratulating ce kunya bi hana su neman fahimtan addini ba to shi wallahi kace wannati in nan fadi in ban ya fadi ba amin dariya kace a annati wallahi in ban ya fadi ba amin dariya wallahi ba shi bane ba shi bane kaka bar kunya ya hana ka sanin karatu ko neman ilimin addinin ka sai kaman Imam Mujahid yace kaga kunya da girman kai to in mutun na da shi ba yanda za a yi ya samu ilimi kunya da girman kai ba yanda za a yi mutun ya samu kunya mata ku fito ku kuma ku ce ku nemi ilimi ku san ilimi na addinin kunga saboda shi magana da yake malam ya mana bayani sa a ciki wanga zantutuka kenan insha Allah wanda shi kamar yanda yake na saya nan ganga insha Allah sabon bakwashe mu shiga cikin karatu sosai shine bab fasul tahara yanda yake sarki kaza kaza mu yi wayannan bayanai saboda shi abinda yake ne ke fadi ne ilimi mu tashi mu nemi ilimi mu san ilimi na addinin mu to insha Allah kamar yanda kuma na fadi farkon karatu na muna akwai yawancin sisters mu wallahi suna son su yi karatu ba son su yi karatu ba maybe kamar yanda muka sani da makaranta bulahala ya bari da yawanci sun bar makaranta ko a'a wallahi saboda gida ba kyau ya ce ta tashi ta je ta nemi wani abu aiki ta taimaka ma ummanta yanzu ta zo tana turai ko ya zo saboda da lamari bai samu ai karatu ba to ya zamu yi mu taimaka wa yan uwan mu mun kuma mun san kamar lokacin da ya kai wallahi mu duka mun yi busy mun yi busy muna neman mu ma abinda zamu ci mu duba iyalin yanzu haka ina karatun ga ina wurin aiki nike karatun ga to amma ba lokaci ka ajiye mutum kana karatu kuma shi kamar yanda na fadi Az-Zaituna Academy muna son mu kawo wani program muna son mu kawo wani program nayi magana da wasu yawanci sauran almajirai maluma kowa yazo ya taimaka mu create kaman wanganga e-learning makaranta ne online makaranta ne non online don inda kake duniya zaka yi kai karatu to amma kowa fahimtan shi ba daya bane muna son mu kawo karatu wanda yake beginners bata iya karantawa bata iya tada baki ba ba dole shi kin ce ke da wani kun zauna class guda ba kina cikin dakin kino zaki koyu wayannan videos din mu sa 1 2 2 kadan ka kaza 1 2 3 4 yanda zaki fara ki iya wannan for beginners ne wayanda kuma suka ko karata yanki kai ko da karatu ne ko 6 months ne karatun 6 months ne kika master cikin karatun ko zuwa 7 months shi ki koma kaman intermediate ki fara yanzu kin ki karanta kin ki tada baki kin ki ja kaza in kin kosa sai ki koma cikin wanda ake kiran su advance wannan ne kaman mas'ala kaman SS kenan ko sanawiya saboda shi farkon ne zamu yi kaman ibtidaiya ne from class amma ba wai class 1 to adam is for beginners eh karantawa sannan intermediate nan kaman misali JSS kenan sannan kuma ya sunan shingaji baba cosmos masha Allah Allah saka maka da alkai bayani haka saboda shi muna neman jama'a kowa yazo ya taimaka makamancin haka don akwai wani lokaci na yi magana da wani kudin da ake bugawa ba karamin kudi kusa wurin $1,000 mai shin wai zai design muna ainihin website nan sai ya sa mana wasu wani abu akan wani bawan Allah ina fata yana kai yana jin bayani mu yi magana da shi yake gwada mana in zai design muna wani abu muhimmi kusa wurin $1,000 kusan wurin $1,000 malam ba karamin kudi bane insha Allah saboda shi duk wanda yake kana sauraro na kai ma ka iya ka taimaka mana cikin irin wanga aiki da zamu yi na farko in kana da ilimi na computer kana da ilimi da zaka ka design muna wanga website ga for free ko wani abu da taimaka ka danne kai ma ka iya ka sa aikin ka na kanka da ilimin ka kace okay kai ka kiran ka ce malam wallahi ni ma abinda zan taimaka na iya design website saboda shi ni ma taimakon da zan yi design muku wannan website kai ma ka ce ga irin abin da zaka yi kowa ya zo insha Allah mu taimaka ma duniya duk inda kake ka iya kai karatun ka
muna da malumma nayi magana da su nace kowa ya zo shi ma ya taimaka cikin aikin nan muka yi magana suka ce su ni kade bazan iya ba gaskiya na Allah schedule na yayi very tight schedule nan nan yayi very tight ban iya ce ni kade nayi to nayi magana da wasu malumma suka ce insha Allah sun taimaka cikin tafiyan nan insha Allah su ma su karanta saboda shi muna so duk jama'a duk wani irin taimako da ilimin ka da duk abin da zakai at least dai wannan bawan Allah in misali kana son kai kai da kanka kace okay na doki nauyi wannan project nan na taimaka at least dai ta mun da ya fadi min misali ni kaka ban kudin a ni ban son kowa ka ban kudin zan gama ka da wannan bawan Allah nan kai da shi ku yi magana in ku yi magana ya gwada maka aka abin nan ga yanda zai ga yanda zai so shi she ka doki abin nan in ka sa annun shi ne shi ya iya ya design muna abin nan mu da shi mu yi magana ya gwada muna in kai kuma da ilimin ka ne ka iya design website din don Allah kai ka kira ni ni da kai mu yi magana mu gwada maka ga yanda zai insha Allah kowa yayi karatu duk inda kike kema a baki wannan opportunity sabida in rashin sanin addini wallahi babu ne man yuridullahu bi khaira wanda Allah ke son sa da alkhair yufaqihuhu fi din yana sanar da shi alkhair kuma narfa'u darajatin man nasha Allah muna daga muna daukaka wanda muka so shi ne mai da ilimi a cikin gidan duniyar ga to shi jama'a abinda muke so mu yi kenan mu taimaka da yan uwaye mu kowa ya samu ilimin addini duk inda kake rashin yin karatun ka lokacin da kake yaro ba dalili ne da yake gwada baka karatu yanzu kana turai kai bize ba shine dalili da ke gwada baka karatu ba saboda shi don Allah jama'a abinda za mu fadi kenan insha Allah Allah sa mu dace Allah ya biya mana bukatunmu Allah ba mu dalili mu iya mu yi wanga aikin nan kowa ya samu cikin addu'a sa'annan za mu yi addu'a sisters mu wanda suke gida ba su da maza Allah ka ba su maza mazan kuma Allah ka ba su mata na gari wanda ke kasashen waje ba su da takada Allah ka ba su takada wanda kuma suke da shi Allah ka sa mu takaddodin su albaraka insha Allah so shi jama'a wayanda ke neman takada insha Allah wani ya yace a a to insha Allah ni ma zan yi tawassuli wanga aikin kirkin ga ni ma na bari a design wayanga website ai karatu albaraka shi mu ba Allah ya ba mu takada ko Allah ya ba mu miji na aure masu neman aifuwa Allah ya ba mu aifuwa insha Allah wanda ba su da aifuwa Allah ya ba su aifuwa wanda ba su da takada Allah ya ba su takada masu takada Allah ya sare matakadan su albaraka wayanda ba su da maza suna neman maza Allah ka ba su maza na gari mazan kuma Allah ka zaban musu mata na gari yaran da muke aifa Allah ka sa albarka cikin rayuwansu Allah ka sa albarka cikin rayuwansu Allah ka raya mana su rayuwa na addini Allah ka mana yanda muke so ka sa abinda muke so ya dace da nake so dukkan alkhairi da manzo Allah ya roka Allah ka ba shi ka ba mu sharri da yene mu kiyaye wa Allah ka kiyaye shi Allah ka kiyaye mu Allah ka ba mu aljanna ka nisantar da mu ga barin shiga wuta ya Allah muna rokonka mugunji mugun gani daukakiya riba khasara Allah ka kiyaye mu ya Allah mugun ji mugun gani daukakiya riba khasara Allah ka kiyaye mu Allah muna roƙonka Allahumma inna nas'aluka bi annaka antallahu al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh